Malam ni mai hankali ne kuma haukaci. Ni mai hankali. Tambaye ka nake ni mai hankali ne kuma haukaci. A kai ba mahaukaci ba ne. Mai hankali ne. In ji uban wa. In ji uban wa. In ji uban wa ni ba mahaukaci ba. Kai mai hankali ne. In ji uban wa ni mai hankali ne. Eh? In ji uban wa. Ai kai ba mahaukaci ba ne. Lafiyar kalau. Ko dubi an bai. Eh? Lafiya ta lau. Amma nan ga yare na ma wannan ban Allah ya da mutunci na da hankali na da tunani na da jama'ata ni zan tambaye shi mahaukaci ne ni ko mai hankali ya ce ni mai hankali ne ani mahaukaci ne kawai wannan yare ya zuban min da mutunci amma ba ni ƙara tambayo. wannan yare ya zuban min da mutunci amma bari in ƙara tambayo wani tambaya nake ni mai hankali ne ko mahaukaci kai ya za ka dinga min zagaye-zagaye kana ta min yawo da maganganu a cikin zuciyarka bacin ni kuma na ji abin da zuciyarka take kokarin gaya maka ka fita magana mu gaskiya ni ma hukunci ne ko mai hankali To gaskiya dai ma ana gabar da malam ga alama hankali ana ta Allah zaman kamar hankalin da ko akwai shi ko yana gida. Daga tambaya to daga tambaya sai ka gaya mun ni ma hukunci ne ko mai hankali ina ne yanzu ni da mai hankalin ba ka shake ni na yi ce ma hukunci ba za ka faɗa ba kenan sai ka gaya mun ni ma hukunci ne ko mai hankali kana ji malam a gaskiya kai mai hankali hankalin ne dai babu shi a tattare da kai ka yadda shi a can ka da inda ka yadda shi can a can ka yadda shi amma kai mun alfarma daya alfarma ɗaya nake nema ka kyale ni da koshi in kawo mata aboki na kai la ana alarka aboki na kai la je ka dauko shi je ka dauko shi hankali zai dawo hankali zai dawo ya tafi dauko hankali hankali zai dawo hankali zai dawo ya tafi dauko hankali hankali na zai dawo ya tafi dauko hankali in zauna karshe ha in zauna ma in jira hankali ya dawo zai je ya dauko shi hankali na dawo zan samu kudi in zauna in jira shi kawai ana hankali na zai dawo ya tafi ya je ya ɗauko shi